Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Masha Allah, Masha Allah. Alhamdulillah. Madalla. Ya kaga gida? Gida yayi. Yayi ma? Gida yayi. Alhamdulillah. Yayi. Already kamar yadda na gaya maka. Na'am. Wannan shine wanda muka fara ginawa. Na'am. Kamar yadda ka gani mun riga mun kammala shi. Na gani. So akwai ɗayan wanda shi kuma muna kan aikin shi yanzu. Ba a gama ba. Nan da wata ɗaya za mu gama. Madalla. Wannan din ma yayi. Gida yayi. Gida yayi. So Gida kamar yayi. da na gaya maka. Na'am. Akwai wanda muke kan aikin shi yanzu. Wanda shi ba mu kammala shi ba tukuna. Amma ina sa ran nan da wata ɗaya. Insha Allah za mu kammala shi. Ai wannan din ma yayi. Wannan yayi ma. Kawai mu shiga batun payment kawai. Yawa kamar maganan payment din. Kuna bukatan kudin dala ne ko cash ko transfer? Wannan karka damu in muka je office wannan kuma ne harkan kudi harkan gaskiya ne koya ka ce faru haka ne mana gaskiya ne ba da mu karsa office duk abin da za mu sani to shikenan ki ta amana ku bar ni wallahi sai na kashe ta kuma ta mun Farida inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Farida Usma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi mama Farida mama me yasa meta Mama bari je kira mai mota gaskiya kai ta asibiti. Inna lillahi
Alaikum salam. Yawa sanne. Ya min jiki. Alhamdulillah mun gode ubangiji. Saboda mu kwanta da hankali insha Allah za ta faru. An sa mata da insha Allah. Mun gode ubangiji. Amin. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Amin. Allah ya saka muku da alheri. Ta samu bacci yanzu. Alhamdulillah. Doctor, har yanzu bata farfado ba. Alhamdulillah, she will fine. Insha Allah za ta farfado. Zan aiko nasin da allura da za a mata da saka. Da ta farfado yanzu. Insha Allah. Mun gode. Na'am. Ta. Babanki dai ya fara magana. Kuma babban damuwa nan a nan shine kada yayanki Sadiq ya ji wannan magana. Idan ya zo ya sani ni da ke kin san duk ba mu tsira ba. Kin san da wannan. Ni kina ma bani mamaki. Inda kin zo lokacin da mahaifinki yake da kuɗi ne. Ina tunani wallahi ba za ki taɓa kallon wani ɗa namiji ba. Waye shi? Yaushe aka yi shi? Sai abin ya kasance kin zo a zamanin da babu. Har ke kina tsayawa akan ɗa namiji yana ɗaga miki hankali. Kar ki manta fa ɗa namiji ba shi da garanti. Network har ya fi shi garanti. Kuma ɗa namiji ba abin goyo ba ne. Ko da kin sa ɗan mara kin ɗaura shi a baya. Wallahi zai balle zanin ya faɗo ƙasa ya kuma zage ke nuna miki cewa ke ba komai ba ne. Gashi ke kin ɗauke damuwan ɗa namiji kin ɗora a zuciyanki. Menene matsalanki? Ki gaya mu. Ba komai Allah. Ina son ki sani a duniya baki da kowa da ya wuce ni dinnan ni kadai da kika rena. Ni kadai ce. Kuma a tunanina ni zaki iya gaya ma problem ɗinki. A tunanina ni zaki iya gaya ma damuwanki ba wani ba. Allah umma ba komai. Umma kin ɓoye za ta yi wari kuma za mu ji wata. In dai muna da rai da lafiya sai dai in ba ni ce na tsuguna na haife ki ba. Ba komai wallahi. In ta wari za mu ci. Baby, now you they want see my baby. Baby, now you mad. Anytime when you see you come. Oh, this just makes sense. Oh boy. Oh boy, guy. How be this boy be this? Which boy? Wait, na Farouk. Na Farouk. Ma park. Farouk! What did they do you? Can I just do one abu nake faru kana gani masani bane? Wallahi you should take your time. Faɗa mishi. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Inda shakuwa duka mai so mai zai gudun laifi ba. Na ji kin shiru. To wai da na ce. Kika ce. Kinga. Araba. Na yi shiru, na yi zugum na sa muku ido da ke da ƴarki. Ina ta jin ƙananan maganganu. Amma fa ki sani, duk abin da kuke ɓoyewa zai bayyana. To ai ni. Abin da nake so ki riƙe, komi nisan jifa ƙasa za ta so. Kuma abin da kuke ɓoye min
zai zo gabana. Kin ga fitata. A da lafiya. Allah ya sa. alaikum. Amma alaikum assalam. Sanda zuwa. Na wuni. Ba ka jin tana da shekaru. Mama ina ne mama? Lafiya lau. Farida. Na'am. Farida. Na'am. How many times did I call you my friend? So uku. Kiki yayi na hudu. Me faru ne? An wulan fita. Ka san ni na riga na saba da zuwa can wurin duk da dai kasancewa na ga wurin yana da kyau. To Faruk bari ga ma wani abu da. A yanzu idan matashi ya amsa sunansa matashi. To idan ba Hamzi kitchen ba, in dai ba nan ya zo ba, to bai cika matashi ba. Gaskiya Ham's kitchen yana da kyau don na ga mutane ta ko ina ga yana suna ta mu'amala kuma an karbe su hannu biyu. To kaɗan ma ka gani muna nan da kai za ka sha mamaki. Za ka ga mutum da iyalin shi, dan saurayi da budurwar shi, sauransu sun zo hankali kwance. So gaskiya wurin na da kyau kuma suna da security zaga komai lami lafiya ba ruwanka da komai. Kai sai yanka hankali ka kwance kuma ka fita. Na ga alamu gaskiya. Suna da kula da mutane kuma ganin da suke yi abubuwan nan. Amma ya kamata a kawo mana abincin nan. Ba matsala, za ta kawo. Kaga ina magana ma kafin rufe baki sai gashi ta ƙara su. Ani na san da haka. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi. Abincin nasu kuma akwai daɗi sosai. Sai dai insha Allah. Ai na zo nan gaba kullun nazarin da ne ko ba nan. Gaskiya kam. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Faruk. Sanin kanka ne cewa gangan jiki ba ta iya ruwa sai da ruwa. Faruk na riga da na kudaita wa zuciyata san zama da kai na har abada. Faruk ya kamata ka tausaya wa zuciyar da za ta iya halaka a sanadin ka Faruk. Faruk ka mu uzuri ka fahimtar da ni abin da ke faruwa Faruk. Da ka ɗauki wannan mummunan tsanan Faruk ka ɗaura mu. Saboda son ka a zuciyata wata 'yar ƙaramar matashin bishiya ce wanda ke tashin bunƙasa a cikin zuciya na faru. Don Allah ka taimaka min faru, amma da faru na ji Hausawa suna faɗar jari Faruk rike masoyi Faruk ka karka tsaya kai ta yin ta baba Faruk
Hajiya me ya kai fulo bayi? Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba filo na ce ba fa ai flushing din shi ya wuce. To flush Hajiya ba me jini ne na yi flush bai mu ya zami ya flush. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ruwan ya zo yanzu, ka ɗibi ruwa a bokiti sai ka zuba cikin kashin ya wuce. Oh, ya bi ta bayan gidan da ya bi ranar cinan ko? To shi cinan jakar ka damu sai me kuma za yi? To yanzu ina takalmin ka yake? Hajiya da mun je kauye da sabo shi ne mun je ma kaka mu saboda babu wani. Shi ne mun doka wunan ya fi lasting. Wunan ba original ne. Original? Original ga Maria. Ikon Allah. To ka san me nake so da kai yanzu? Yanzu nan ka je ka wanke min mota. Saboda fita zan yi yanzu. To shi cinan ja. Kar ka dauki wani lokaci fa. To shi cinan kar ka damu. Allah ya shiryar da kai. Hausan ma babu. Ni ne na yi mama ma wanka moto. Ni ne na wanka moto. Ba da ne na wuce mota ba. Ka ja ciya za ka ci wayin wanka moto. Ai. Amma ba ni ka je na ya ci da mun ba ko. Ka ci ana sawe mun na ci. Mun ba ka ne ko sai ni ne ka to ka lo to lam. Ko ni ne wanka moto wanka bai. Ni ba za ka ni kitchen ba sai ji na bai ya kitchen ko ba je. Farida. Na'am. Dan Allah mu tambaye ki ma. Ina jin ki. Wai shi me ke faruwa tsakanin ki da Faruk? Wallahi baby ni karin kaina ba zan ce miki ga abin da yake faruwa tsakanin ni da shi ba. Haba Farida. Me yasa ke so ki dauke mu kananan yara ne? Bayan cewar mu karin kanmu mun san akwai abin da yake tsakanin ki da Faruk. Kun sani ko kawaye na ne. Na hakika in har akwai wani abu da ke faruwa tsakanin da Faruk ba zan iya boye muku ba. To, Allah ya kiyaye na gaba. Amin. Kairat. Na'am baby. Sai mu tashi mu tafi ko? Okay. Mu za mu tafi su Farida. Sai an jima. Sai ranka. Baban gida? Hajiya. Umar Faruk. Na momi. San da fitowa. Sannunku. Ku ce kuna nan kuna ta tattaunawa. Wallahi muna nan muna tattaunawa Hajiya kam. Baban gida? Na'am Hajiya. Batun nan na office da Alhaji ya muku. Kuna nan kuna sa ido akan aikin ku? Muna nan muna iya bakin kokari Hajiya kam. Komai dai na tafiya daidai. Yawwa alhamdulillah haka ake so. Ɗazun da muka yi waya da shi sai yake ce min shi ya kusan dawowa. Ko Allah har ya kusa dawowa? Wallahi kuwa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yanzu ku mu je. Idan za mu dawo sai mu yi branch mu dauki Jamila ko? Eh. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas inda shakuwa duka mai so ba zai gudun laifi ba. Yaya Usman, koya magana da muka da kai ne akan Faruk har yanzu na ji ka shuru baka ce mu komai ba.
sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas inda shakuwa